Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ina son zan nuna muku yadda za ka dinga canza background a cikin wayarka. Hoton da bangon da ka ɗauki bidiyo da shi, za ka iya ka canza shi ka sa wani abu kuma a bayan naka, kamar yadda za mu nuna muku yanzu. Sai ku biyo mu a cikin bidiyon ku ga yadda za mu canza background ɗin. Ka danna subscribe, sa'annan kuma ka danna ƙararrawa. Za ka shiga cikin Play Store inda kake yin downloading ɗin application, ka rubuta wannan sunan kamar haka. Kaga kalan application ɗin nan, Kind Master. To bayan ka rubuta ka ɗauko shi, sai ka shige shi kamar haka. Yawwa, bari ya buɗe. Ya buɗe. Wannan ba ruwanka da shi, sai ka cire. In kuma za ka iya bayan ka shigo shi kamar haka, wannan ba za ka gansu ba, wayannan ɗin nan ba za ka gansu ba in ba ka fara yin editing ba. To in za ka fara yi, nan za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa nan kamar haka, sai ka zaɓi gurin da za ka yi, in wannan ne, in wannan ne, in wannan ne, duk wanda kake so a ciki. To mun bari mu ɗauki wannan. Bayan ka shige shi kamar haka, sai ka zaɓo hoto ko bidiyo. In ka ɗauka da shuɗin ƙyalle a bayanka, sai ka zo ka cire shuɗin ƙyallen nan, sai ka sa abin da kake so ka sa a bayanka. Ba sai lalai da shuɗi ba, za ka iya sa kowanne, amma yawanci mutane sun fi yi da shuɗi saboda ya fi sauƙin cirewa. To bari mu ɗauko bidiyon da muke so mu sa a bayanmu. Kamar yanzu muna so mu ɗauki wannan bidiyon. Kamar yanzu wannan bidiyon da kake so ka sa a bayanka ne ko? To sai ka zo ka taɓa nan layer ɗin nan. In ka taɓa shi kamar haka, to sai ka taɓa nan, sai ka ɗauko bidiyon naka. Kamar wannan haka kana so ka canza, sai ka jawo shi yadda kake so haka. Bayan ka jawo shi, sai ka ja wannan haka, sai ka zo ka taɓa nan. Bayan ka taɓa shi haka, sai ka zo ka taɓa nan haka. In ka taɓa shi, kaga shuɗin bayanka ya koma baƙi. To kai ake son ka yi fari, bayanka kuma ya yi baƙi. Sai ka ja shi ka saita shi yadda kake so, yadda bidiyon naka zai fito sosai. Sai ka sassaita shi. To kaga koren ƙyallen ya fita. Za ka iya sassaita shi yadda dai bidiyon naka zai fito sosai, duk yadda kake son kaga ya fito. Da fatan dai ka ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta da subscribe kuma ka danna ƙararrawa. Za ka iya ka gyaggyara bidiyon naka duk yadda zai yi kyau. Za ka iya ka sa kala da waye-waye duk gasu nan, yadda za ka gyaggyara bidiyon naka ya yi kyau sosai. Za ka iya ka taɓa bidiyon kamar haka, sai ka ja shi haka, sai ka zo nan gurin ka taɓa shi haka. Za ka iya ka gyara bidiyon naka duk yadda kake so ya fito sosai ya kyau. Maza da mata 'yan zamani.